Ya Allah ga bawanka ka yanta shi yantawa irin ta addinin musulunci. Ya Allah ka fi mu san shi, ka fi mu sanin abin da ke damun shi, ya Allah ka bashi iko cinye wannan jarabawa taka. Ya Allah duk wata soyayya da zamu nuna mai bayan taka ce sai ta uwa ta uba masoya Allah ya bashi, Allah ka bashi mata ta gari. Ya Allah kai ka ce ba wata masifa take samun musulmai face su ka kankare mai wani zunubi a cikin ta hatta kai da muke takawa. Ya Allah hakika wannan bawan naka yayi imani da kaddara tun daga kan matansa har zuwa abokanansa na asiri, yanzu taimakon kai yake nema. Ya Allah mu ba mu iya mishi, kai zaka iya masa a dukkan lamarinsa. Ya Allah zaɓinka muke nema, mu ba mu iya masa, wayenmu da ganinmu da jinmu duk yana gare ka. Ya Allah ka zaɓa mai mata ta gari. Allahu Akbar. Mai riko da addini. Allahu Akbar. 'Yar gidan mutunci. Allahu Akbar. Jama'a ita fa soyayya aure ana gina ta ne akan abubuwa kwaya uku, biyu ke gushewa, ɗaya ke ɗorewa. Allahu Akbar. Jama'a na farko ana gina soyayya aure kina so na ina son ki, amma a ƙarshe za ta gushe ba kamar yadda aka yi baya ba. Allahu Akbar. Jama'a sannan na biyu ana gina soyayya aure ta hanyar kyawu, shi ma za ya gushe ba kamar baya ba, ko ba mutuwa akwai tsufa. Sannan na ukun wanda ba a son ya gushe shine uwa uba, wato haƙuri matakin nasara. Allahu Akbar. To Allah ya ƙara ɗora ka akan shi. Allahu Akbar.